Tasirin da yake kan harshen Indonesiya a matsayin harshen hukuma na Babban Taron UNESCO. Sanya harshen Indonesiya a matsayin harshen hukuma na Babban Taron UNESCO yana da tasiri sosai ga 'yan ƙasar da ba 'yan Indonesiya ba, ba wai kawai 'yan Indonesiya ba. Wannan karramawa tana ba wa 'yan Indonesiyan amfani, warewa, da kuma dabarun aiki ga waɗanda ba 'yan Indonesiya ba. Ga tasirin da fa'idodin da ke tattare da su. Shiga kai tsaye zuwa taro da takardu na ƙasashen duniya. Tare da matsayin hukuma, 'yan ƙasar da ba 'yan asalin ƙasar Indonesiya ba za su iya amfani da harshen Indonesiya a wasu zaman UNESCO. Ana samun takardu, ƙuduri, da rahotanni na hukuma a cikin harshen Indonesiya. Mahalarta daga wasu ƙasashe suna da harin zaɓuɓɓukan harshe a cikin sadarwa ta hukuma. Harshen Indonesiya ya zama kayan aiki na samun dama, ba wai kawai abin nazari ba. 2. Harin darajar ilimi da warewa. Ga masana ilimi, masu bincike, da ɗalibai waɗanda ba 'yan ƙasar Indonesiya ba. Harshen Indonesiya babban warewa ne a nazarin kudu maso gabashin Asiya. Yana buɗe hanyoyin samun manyan hanyoyin sadarwa a Indonesiya, al'adu, ilimi, muhalli. Yana tallafawa binciken UNESCO, gadon tarihi na duniya, ilimi, al'adu. Warewar harshen Indonesiya yana ƙara yawan gasa a fannin ilimi a duniya. 3. Sabbin damar aiki a ƙasashen duniya. 'Yan ƙasar da ba 'yan ƙasar Indonesiya ba waɗanda suka ware a fannin harshen Indonesiya suna da damar yin aiki a matsayin ma'aikatan harsuna da yawa a ƙungiyoyin hasa, zama masu fassara ko masu fassara taro, neman ayyuka a cibiyoyin al'adu da ilimi, shiga cikin ayyukan ci gaba da haɗin gwiwa a duniya. Harshen Indonesiya abu ne mai muhimmanci ga ayyukan ƙasashen duniya. 4. Fa'idodi a fannin diflomasiyya da hulɗar ƙasashen duniya. Ga jami'an diflomasiyya da jami'an ƙasashen waje, fahimtar harshen Indonesiya yana nufin fahimtar yadda ake tunani da yin shawarwari a Indonesiya. Yana haɗin gwiwa da Indonesiya da abokan hulɗar ASEAN. Yana ƙara zurfin sadarwa ta diflomasiyya, ba kawai ta alama ba. Harshen Indonesiya yana taimakawa wajen gina aminci da kusancin diflomasiyya. 5. Hanyar shiga Indonesiya a matsayin ƙasa mai muhimmanci. Indonesiya ita ce mafi girman tattalin arziki a kudu maso gabashin Asiya, mafi girman ƙasar da ke da tarin tsibirai, wani muhimmin wasa a kudancin duniya. Ga 'yan ƙasar da ba 'yan ƙasar Indonesiya ba, harshen Indonesiya yana a motsi na aiki da bincike. Yana hanzarta haɗin kai tsakanin zamantakewa da ƙwararru. Yana buɗe damar kasuwanci da saka hannun jari. Harshen Indonesiya yana zama hanyar shiga kudu maso gabashin Asiya. 6. Harshe mai sauƙin koyo. Ga ɗaliban da ba 'yan ƙasar Indonesiya ba, tsarin harshe mai sauƙi. Ana nan canje-canjen kalmomi, lafazin da ya dace, a musna zamani da kuma daidaitawa.
Harshen Indonesiya yana ba da babban rabo tsakanin hari da fa'ida. 7. Inganta al'adu da ra'ayin duniya. Ta hanyar harshen Indonesiya, ‘yan ƙasar da ba ‘yan ƙasar Indonesiya ba, fahimci ɗabi'un wuri da bambancin ra'ayi, koyi game da al'adun al'ummar Indonesiya. Samun ra'ayoyi game da kudancin duniya ba kasafai ake jin su ba. Harshen Indonesiya yana a ra'ayoyin duniya. Kammalawa. Ga ‘yan ƙasar da ba ‘yan ƙasar Indonesiya ba, karramawar UNESCO ta sanya harshen Indonesiya ya zama kamar haka. Harshen hukuma na dandalin tattaunawa na duniya. Warewa mai matuƙar muhimmanci a fannin warare. Kayan aiki na diflomasiyya da haɗin gwiwa. Wata hanya mai muhimmanci zuwa kudu maso gabashin Asiya. A wata ma'anar, koyon harshen Indonesiya yanzu ne mai ma'ana, dabara, da hangen nesa. Ina tunatar da ku tallafawa wannan tasha ta hanyar danna like, share, comment, subscribe, sannan ku danna alamar sanarwa domin samun sabbin bayanai daga wannan tasha. Na gode da kallon wannan bidiyon. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.